cuta birni gaskiya maganar zahiri daga yau na haƙura. San kire ke da cutar da ni gaskiya maganar zahiri daga yau na haƙura. Soyayya kamar gaibu ne sanin tasira kwana sani cikin yanayi ba na iya yin magana na baki akala kija kina janyo mini fitina amma ki jira lokaci wata rana za mu haɗe. So zahiri ba a mai shamaki kin canza hali sahiba na rasa gane miki kin sa na bugun zuciya mai soyayya lokacin da muke ni da ke waɗansu suna sha'awa masoya abun burgewa su haushin mu za su ji ganin haka ko ba biyawa don da suna da daɗi idan har kai dacewa. Kin canza dukan yanayinki ba ka iya mai magana kin canza dukan rayuwanki a waya samsan ba ki kira kin canza dukan sha'aninki ko ya kira san ba ki daga kin canza dukan uzurinki na rasa menene miki. Amma ki jira lokaci wata ran na san za mu haɗe ko da ma dai arziki batuna wannan kirke dan halak baya mantuwa ko da ma za a yi ta kife ma na san wata rana sai kin zo gare ni. Ko da ma kin zo gare ni san ban sauyawa sanni na taimake ki karki mantawa wani na ko za ki je ni za ki tunawa na tabbata kin san da hakan na ƙare magana. Ina yan mata zo ku ji mu bar yaudara ba kyau sai ku ji mu bar yaudara samari ko ba sai ku ji mu bar yaudara batuna ku tsaya don ku ji gaskiya ko ta kife.